Umar Bush kai sake dan zaki ya girma, motar da na baka da kuɗin nan sallamar ka nayi. Yanzu kai sake dan zaki ya girma, in dai ka ce wani abu zan zo a Abuja na kwace kayana. Me kake mai a Singada? Da kwamfula nake dora mai da sukari da kwalaye. Dan Allah fa. Nake dora mai. Shine dan ya samu wannan dan kadami shine zai ma butulci? Mana. Wai shine ka bi shi a Abuja kenan. Na je na sallame shi ba. Wai nawa ka bashi ne a Abuja? Nawa ka bashi a Abuja? Siliyan 3 na bashi da biliyan 1 da motoci kwaya 3. Gaskiya ne, ya kiyaye ka dai ko wannan gargadi ne kamai. Kai dai dan zaki ya girma. Dan zaki ya girma. Gaskiya ne. To manaja in yazo. You want to finish the lissafi another my people again today. Again na only today you against. Sai kuma me za a ce mai da turanci ba amma ka san baya jin Hausa. Me za a ce mai?